Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkanmu da shigowa wannan tasha tamu mai suna tunanin wasu, inda za mu ringa kawo muku tunani daban-daban, amma tunanin da aka sarrafa su suka ba da alfanu. Kamar dai irin wannan, daga tunanin wasu ne suka yi tunanin yadda za su haɗa website har suka yi kuma suka koyar, mu ma muka koya. Don haka mu ma sai ba mu bar shi ya zama tunani ba, sai muka sarrafa shi, shi ne za mu kawo muku domin ku ma ku yi amfani da naku tunanin. Don haka ku biyo mu bidiyon kai tsaye domin ku ga yadda ake buɗe website kyauta ba tare da ko sisin kwabo ba, sannan kuma cikin ɗan lokaci ƙanƙani. Don haka ku biyo mu. Da farko dai, kafin mu tafi kan bidiyon mu kai tsaye, muna roƙon ku, idan wannan shi ne karonka na farko zuwa wannan tasha, da Allah ka danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda za a ringa sanar da ku daga zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. To da farko dai za ka shiga browser, sannan za ka yi search kamar haka. Za ka rubuta www.st za ka rubuta www.stgame.com. Ga shi nan yanzu mun shigo kai tsaye. Za mu danna back. Yawwa, da farko dai idan muka rubuta www.stgame.com, ga fuskan da zai nuno mana kamar haka. Sai mu danna akan wannan start bundling. In muka danna shi, za mu jira shi ya buɗe. To nan ga shi za mu rubuta email ɗinmu. Za mu rubuta email. Ta rubuta email kamar misali. Za mu danna akan next, inda aka rubuta mu zaɓi password ɗin da za mu yi amfani da shi. To yanzu za mu ƙirƙiri password ɗinmu kamar haka, misali. Misali. Sai mu yi confirming, sai mu ƙara dannawa kamar haka. Nan fa misali ne nake yi. Yawwa, za mu zo mu taɓa wannan I am not robot, zai mana alaman good. Sannan za mu zo nan inda aka ce username site. A nan za mu zaɓi sunan da website ɗinmu zai kasance, muke so ya zama.
Misali za mu iya amfani da misali Bala nan kuma za mu iya canzawa kamar haka. In ba ma son wannan sd.com ɗin nan, za mu iya zaɓen wani. Misali za mu iya zaɓen wannan .website.me ɗin nan, za mu danna a kansa. To nan sai mun ƙara taɓawa saboda mun daɗe ba mu shiga ba. Za mu jira shi. Yawwa kamar haka sai mu yi sign off. So nan saboda akwai shigen email ɗin da muka yi amfani da shi, za mu canza to. Na ce ba zai yi ba. Za mu canza wani sunan email ɗin. Amma fa kai ka tabbatar ka yi amfani da email ɗinka na gaske. Kada ka yi amfani da fake email. Yawwa to zai nuno mana fuska kamar haka. Amma kai ta yiwu idan ka danna wannan Robot ɗin nan zai nuno maka hotuna inda za ka yi selecting, sai ka danna sannan sai ka yi verification ɗin shi. To yanzu mu ya riga ya buɗo mana wannan fuska saboda mun riga mun yi amfani da shi. Kai tsaye za mu danna nan final ɗin nan inda aka rubuta final, za mu danna a kan shi. Zai nuno mana fuska kamar haka. Ga shi ga ma sunan nan da muka sa Bala ɗan Kurmi website.me. Kaga ya riga ma ya yi kenan. Amma idan ka buɗe da asalin email ɗinka na gaske, za su turo maka da saƙo sai ka koma ta can email ɗin ka je ka taɓa. To yanzu kai tsaye inda za mu shiga kuma a nan, za mu danna nan great ɗin nan, za mu danna a kan shi. Nan ne zai nuno mana yanda, to ka ga yanda abun nan ɗin namu zai kasance. To yanzu a nan shi ne za ka shiga ka tsattsara komai da komai abubuwan da kake so ka tsara. Duk lokacin yanzu idan muna son sunan nan ya fito wanda muka sa, bari mu shiga nan add block ɗin nan, za mu danna a kan shi. Ka gani ga yi nan ya nuno ma abubuwa da yawa to text, like, image da dai sauran abubuwa hakan nan. To mu bara mu danna a kan text. To nan yanda za mu tsara rubutunmu ne dai haka. Bara mu rubuta.
za mu danna shi, za mu rubuta kamar haka. Nan daidai yanda za mu sassaita ne, ga OK a nan za mu danna shi haka. Za mu danna shi haka, bari yayi selecting. Yawwa to kun ga sunan gashi ya fito a sama. To in kana son ka gane ya mutane za su ringa gani idan lokacin da suka shigo website ɗinka, ka ga nan ga nan inda aka sa gashi nan daidai kan arrow ɗin nan, preview. To ka ga yanda zai kasance, don dai ba mu ɗaɗɗora abubuwa ba ne, amma inda mun ɗaɗɗora to haka in ka shigo za ka ringa gani. Sannan yawwa misali yanzu idan za ka yi wani rubutu kuma haka za ka iya dannawa ta wannan adblock ɗin in kana son wannan rubutun ya kasance a ƙasa, za ka iya dannawa. Idan ka gama duk abubuwan da za ka sa, ka gani ga sharing inda za ka yi. Idan kana so misali kuma ka ɗauko hoto ne misali, ka ga nan gashi an sa image ko, to za ka danna shi nan haka misali. To zai nuno a kan me za ka ɗauko hoton, ka gane? To kai kuma za mu zaɓa choice your profile. Yawwa to zai nuno mana haka. To a ina za mu ɗauko shi wannan hoton? Bari misali mu ce file. Yawwa to zai nuno kamar haka, sai mu danna nan. Yawwa to gashi nan za mu shiga ta gallery misali. To ga abubuwa nan daban-daban misali, bari mu danna akan kyamara misali, za mu iya ɗauko wannan hoton. To zai taho. To kada dai bidiyon yayi tsawo dai kamar yadda na nuna muku. Idan dai ka danna nan haka, gashi duk abin da kake so ka ɗauko za ka ɗauko. Don haka duka-duka nan a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo namu. Don haka da Allah muna roƙonka, idan wannan bidiyo ya burge ka da ka danna masa like.